on the beat. Ni dai ban so kina kirana, tunda kin yi auren ki sai ki zauna. Ni na ce ba na san kiranki, matar aure ba na kula ki. Babu komai shi haƙuri ki sanya yafi, lokaci ya zo za ki manta duk wani yafi. Idan zuciyar ki ta riga ta yo nisa, a sabon Allah ba a faɗin na yo nisa. Ko ya fi mini zane ba wa doki na lasa, sai ya za ki faɗa yi min ba wani sai dai ni. Ni dai ban so kina kirana, tunda kin yo auren ki sai ki zauna. Ni ban san an kina da aurewa, ke ki kance mun zo ka zo mu zauna. Har ma wata rana kina ce mun saurayin ki ni ne farko na zo da gaskiya. La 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 la. Mamaki na yau nake, mata ta aure wai ita ce za ta yin ganga. Don Allah sai ki gyara halaye, na ki mutuwa za ta zo ta ɗauki din mai rai mamaci. Ga mu cikin rayuwar da ba ta fasu man gani, to Allah sanya mu wuce wannan zamani. Amana sai ɗan amana, ni na gani, da yaya za ki hakan ga kun dai gani. Mutuncin ki yana zubewa kin dai sani, ya haƙi na mijinki na nan ya dai gani. Ba mu buƙatar irin ki yan zagin duniya, to janye jiki ne mu daidai ke jiya. Ina tsoron rabbi zai hukunta na alahira, shi yasa na ya astafari tuntun jiya. Inda ma za ki gane cewa don Allah, ko suna na ki daina furci don Allah. Ina har gaida na sha lahala, to yaya za ki da ni baiwar Allah. Ni dai ban so kina kirana, to ya Allah zai tambaye ni matar aure. Nasihata na yi baka mai saurarana, sai min ada da fatan alkhairi.